To shigo mana. Shigo. Shigo zauna ga gurin. Ka saki jikinka ba. Ai nan duk daya. Duwar Allah. Ita sa'an bata nan ne? Sa'a ta fita. To kai kuwa bata abanka ga madadin sa'a? Shine naga da ni da sa'an ma ai ɗaya ne ko? Abinda za ta yi maka ni sai in maka mafi shi. To na ce ba dai ta nan kenan. Ba ta nan. To ina ganin ikon Allah kin ga na manta wayata tana mota da alamun afuwa gurin dan je in dan duba na sa ta caji a kudafin zan yi ina dawo. To shi ai mun afuwa da Allah mun tika. Wow. Yawa. Ye bala'in haduwa. Kayan nan ya haɗu. Babu wata mace da zai yaba ko ikyasa ko ta ce tana son shi ya amsa. Ba zai yiwu ba. Na yi sa'a. Sa'a ma kasuwa. Kin bala'in sa'a. Kin yi bala'in sa'a. Ina ma ni. Ya kasa yadda da ke ko? Ina sani. Ba macen da za ta ga wannan katin santalelan namijin. Uwa, kin yi bala'in da. Alhamdulillah. Ki gode. Alhamdulillah. Wa alaikum assalam. Ashe har ka dawo. Allah sarki. Da Allah tambaya zan miki. Ya kuke da sa'a? Sa'a yar uwata ce. Kuma duk abin da za ta yi maka ina ga zan maka wanda ya fi shi ma. To ni kamar sai na kasa ganewa kina yar uwarta uwa ɗaya ba ɗaya amma ya aka kike ma haka kike nuna min kamar kina da ra'ayi a kaina ko kina son dai mi soyayya da kike nan? To da Allah ban fi ta kyau ba ko kuwa ban maka bane? Ba magana wannan bane. To ina ganin yanzu ita ba yaushe za ta dawo? Za ta dawo ba. To da Allah wata alfarma dai nake roka. Da fatan za a min ita. Ta me? Tunda dai gashin bata nan kuma na ga alamun kin karkata. Kina ganin idan na ba da dama yanzu mun yi soyayya da ke za ki rike min sirri yanda koda bayan ta dawo za ki tona ba? Ko kuwa? Na gani din ne kaina gaskiya da na fita sai na ga fa gaskiya bai kamata in bar wannan damar ba. Tunda dai bata nan. To in kuma ta dawo. Da kyau. Namiji kudan zuma.